mahaƙin kowa alwatari kai ne ka san na koya da nasarari ya Allah ka yarda da ni in yau yaban abban fati mu batani kaunar ka nake farni da sanka mu da mu jannati ya rabu ka yo salatinka a gurin rasu da masoyanka shine sanadin komai a gare ka Muhammad da hani kairin ummati jinjina na miƙa mai girma a gurin batula mu'azzama zahara umma mukarrima ne riko da ke umma baguran shiya hasken zati mu batani kaunar ka nake farni da sanka mu da mu jannati sahabar rasul masoya ne a gurin imamu mazaje ne sun ba da ransa a fansa ne ni dole na gaida su sun bi shugaba a kulla kwati na ɗauke babban al'amari zan yi yaban sahibu zikiri mubajjali da mukutari ka yarda in zaro shi'irin nan ga wasu tsafa kai ummati mu batani kaunar ka nake farni da sanka mu da mu jannati salamun ala sahibul madani salamun ala mustafa sanadi salamun ala daya alhaji na da kusa maka manzona dan kai kaɗi ne abun baiti ya masoyi kai na rike komai wuya ba ne yin sake abi kama a wasake hakika annaba a tarwade don kai kaɗai ne alfati mu batani kaunar ka nake farni da sanka mu da mu jannati ya zalle jamalwa ya kai ka ne komai a nema da domin ka ne cika isa duka sufar ka ne komai muka yi arzikin ka ne ya sidi nurin kairati mu batani kaunar ka nake farni da sanka mu da mu jannati isar ka komai ta mamaye hasken kashi ne ya kewaye kaunin gaba ɗaya ya zagaye tilas kaunar wani igyale na bi ka sai bulala mati yaban kana sai ta zuciya in har da kai babu shan wuya ni kai kaɗai na gani hanya ka nemi dubin al'umma a bada dan ahalin baiti mu batani kaunar ka nake farni da sanka mu da mu jannati ya garu kowa ta mu
a san ka inna riki babu ni kare na rodin zamani mola ya aita min saiti mola ya ni mai yaban ka ne burin idanu ganin ka ne cikar muradi birnin